garin nan ana ji ana gani mutum ya fito ya kira Muawiya ibnu Abi Sufyan, wannan zindikin da ake magana a kansa, ya ce gwanda kare a kansa a Kano fa ba wani guri ba fa. Wannan ai ba zai ma lissafu ba. Ina ga babu wani dogon bata lokaci akan wannan. To ba ma kun ga sahabban kadai ba, yayi na sahabban kuma ya dawo kan Annabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. So ya kamata mutane su waye, mutane su farka, mutane su gane ba mu da wani amfani a rayuwarmu matukar ba mu ba addinin mu kariya ba. Daman ba wani daɗi muke ji ba. Ina fata ana fahimta. To ya za mu zo mu tara kan mu bakin ciki 10 da 100. So wannan al'amari ba mu yarda da shi ba kuma ba za mu taɓa yarda da shi ba. Ni shawara nake so in ce, sako nake so in faɗa kamar haka. Akwai damuwa wanda da ni da ku duk muna ciki kwarai da gaske. Wasu suna ta faɗan abin da za su faɗa. An samu 'yan maganganu da suke fitowa na ra'ayuka da fahimta daga wasu daga cikin 'yan uwa da kuma wasu ƙungiyoyi da muke da su a nan, duk tare muke kuma alhamdulillahi manufar mu ɗaya. Amma ku gane duk lokacin da irin wannan abu ya zo, to kowa yakan iya faɗan fahimtarsa, yakan iya faɗan ra'ayinsa. Yanzu za mu iya zuwa mu da muka zo lakcan nan mu zauna mitin mu tattauna akan wata matsala, kowa ya faɗi ga ra'ayinsa ga abin da ya fahimta, amma za mu haƙura mu haɗa kanmu mu fidda ra'ayi guda ɗaya mu ce shi za a yi, ko da ku wannan ra'ayi da za a yi ɗin bai dace da ra'ayina ni ba. Amma tun da 'yan uwana suna so kuma suna ganin akwai maslaha a ciki, to sai in goyi bayan su. An samu 'yan maganganu da suke ta faruwa, a wane ya ce kaza, malam wane ya ce kaza, duk ba wani abu bane ba, ai fahimta ce ai. Shi yanzu daga cikin malamai akwai wanda suke ganin bata lokaci ne a zauna da wannan mutumin saboda ba shi da hankalin da za a zauna da shi. Ina fata ana fahimta. Su gani suke zama ne da mahaukaci, to kuma zama da mahaukaci suna ganin bata lokaci ne. Mu ko muna ganin hatta mahaukacin ya kamata a nuna mai mahaukaci ne ce. Akwai waɗanda suke ganin cewa shahara shi za a yi, ma'ana za a bayyana shi ne, zai zama hero, zai zama kaza, zai zama kaza da sauransu. Sai muka ce babu komai, ya kamata mu shahara shi, mu kaskantar da shi a duniya, a gane shi ba kowa bane ba. Akwai waɗanda suke ganin cewa kamar watakila zama da shi ɗin nan ba wani abu ne wanda yake zai kawo mana fa'ida ba mu, wanda wannan fahimtar su ce. Amma a hakikanin gaskiya mu kuma a nan Kano, mu a fahimtar mu da muke zaune da mutumin nan, muka san barna da ta'adin da yake, muna ganin akwai amfani din a zauna da shi ba dan komai ba, a titsiye shi ya bayyana wannan zindikancin da yayi, ya gaya wa duniya su ji, kuma ya kokarin kare kansa in zai kare kansa akan wannan zindikanci. Mu fahimtar mu kenan. To amma ku sani cewa ba wai fa kanmu ne ya rabu ba. Akwai wanda suke ganin kaman kai ya rabu, a'a wancan ya ce kaza, a'a wallahi duk fahimtar mu ne, duk daya muke kai. Amma gwamnati ita take da wuka da nama. Yadda kadiyar nan take shine, mu a matsayin mu na wanda muke Kano, muke da'awa, muke karantarwa, mu muke ta daukan wailat da bala'i da musiba da wannan mutum yake shuka mana. Kullum ana damu da fatoyi akan abin da mutumin ne yake a wuraren karantukansu da da'awarsa. Da haka muka kai ƙara ga hukuma cewa lalle hukuma ta bi mana kadu akan wannan mutumi, ta ɗau mataki a kansa muka ci. Da aka ɗau matakin a kansa, shi kuma ya zo ya ce a yi masa adalci, da sauran waɗanda suke goyon bayansa suka ce a yi masa adalci. Shi ita kuma hukuma ta ce za ta yi masa adalci. Adalcin da za ta yi masa shine a zo a zauna da shi ya faɗa, kuma a ainihin wato ya kare kansa, a mayar masa da martani akan abin da ya faɗa. Mu mun sani kuma mun san halinsa, mun san ya yake, mun san kuma shi waye ne da sauransu. To amma an shiga an fita an je an dawo, an shiga an fita an je an dawo, sai da aka bari ranar ana tunanin gobe jibi za a abin nan, sai aka ce mana wai wata wai kotu, kowane alkali ne wannan, Allahu alamu, wai wata wai kotu wai ta dakatar da wannan al'amari. To anan muna gaya wa shi alkalin da kotun gabaki daya, na'am kotu ce ta tsayar da karatunsa, ta tsayar da da'awarsa, ta tsayar da kaza, to kotun nan muna gaya mata sai ta tanadi kuma hakkin Annabi Muhammadu a kanta. Lallai sai kotu ta samar mana da mafita, yaya za mu kwato hakkin Annabi da sahabbansa sallallahu alaihi wasallama. Kuma mun faɗa idan ita gwamnati tana jin tsoro ba za ta yi ba, ku kawo mana shi masallacin sarki, ku dire mana shi. Abinda muke da bukata a ba mu tsaro kurin.
ku zube mana motocin sojoji da 'yan sanda da bindigogi, ku zube mana shi a masallacin fada, don girman Allah ku yi mana wannan abu. Wannan mu da shi ne, ba hukuma ce ta shirya ba, a'a mu ne muka shirya, a bamu wannan damar. Kuna ji kuna gani an je an shiga an fita an dakatar da wannan al'amari, kuma lauyan mutumin nan ya fito yana rena hankalin mutane, wai su a shirye suke daram daƙam wannan zama a gobe. To muna ce wanda ya fasa zuwa daga nan zuwa gobe, Allah tabaraka wa ta'ala ya masa, idan ka kyale da Allah, idan a saurara da Allah, idan Allah ya kai mu gobe, suna faɗa cewa hukuma bata ba su takarda a rubuce cewa ba za a yi wannan zama ba, ko ba ka bane ba? To mu ma hukuma bata ba mu takarda a rubuce za a yi bara a yi wannan zama ba. To shikenan, ko hukuma ta aika musu takarda cewa ba za a yi zaman nan ba, kar su zo. Ina fata ana fahimta. To mu ma mun zauna a gida, amma wallahi aka basu suka fita suka je kofar fada, mu ma sai mun fita. Dan ba za a zo a tara mana tsiya, a zo a ɗauki hotonsu, ya zo da kayan littafansa, a ɗauka a ce ya fito, mu mun ƙi fitowa ba. Mu mun yi haƙuri ne, mun jira, saboda hukuma ta ce ba za a yi ba, an dakatar da wannan abu. Ina fata ana fahimta. So lallai ne hukuma wannan kotu da ta ce ba za a yi ba, to ta aika musu takarda cewa ba za a yi ba. Ina fata ana fahimta. Wannan sako ne mai muhimmancin gaske. Kowa ya zauna kiris. Matukar aka bar su suka fita suka je, muka fara ganin su a social media, ga su sun fito a ce ban fito ba, to kowa da kowa sai ya fita, sai mun ce. Wannan shine sakon da nake so na bayar. Kai kana